بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينوينا مزال ما تابم قجب منا زنشي أكن واجبنا النسلة واجبي da zamu yi zance a yanzu akai shine karatu ko abin da ake ce mai alqira'a a cikin sallah. Babu shakka a cikin sallan da muke yau da kullun a raka'a biyu na farko wajibi ne, sallan da muke yi na wajibi yau da kullun azhar, la'asar, magarba, isha'i, sallan asuba. A wannan raka'a na farko da na biyu mutum wajibi ne karanta sura ta Fatiha, bayan sa ya karanta sura cikakka a cikin Qur'ani mai girma. A raka'a ta uku da hudu mutum wajibi ne imma ya karanta sura Fatiha ko ya yi tasbihatul arba'a, shine subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya karanta so uku ko so daya. Yani zan ya karanta so daya ya isa. Idan mutum kuwa bayan ya karanta surar nan ta Fatiha sai karanta daya cikin surar nan, surorin nan guda hudu, wanne yake sujjada a cikin su wajibi ne ya karanta da gangan, to sallan sa ya bata. Shine suratul Sajda da suratul Fussilat da suratul Najm da suratul Alaq. Wayannan surori guda hudu idan mutum a dagangan bayan Fatiha ya karanta su, to sallan sa ya bata. Sa'annan a cikin sallah wanda take wajiba, sallan da muke yau da kullun, idan mutum bayan Fatiha ya makruhi ne ya karanta sura guda biyu, amma cikin sallah wanne yake mustahabbi ba laifi. Akan haka makruhi ne mutum sallah wanne yake wajibi ka karanta sura guda biyu, amma sallah da yake mustahabbi ba laifi. A cikin mazhabin Ahlul Bait zance wanne yake mashhuri na fuqaha mazhab Ahlul Bait alayhi assalam, suratul Fil da sura ila fi Quraysh, haka suratul Duha da suratul Inshirah, yani alam nashrah laka sadrak. Suratul Fil da surati ila fi Quraysh a cikin sallah
ana karanta su baki ɗaya ne, wato maimakon sura ɗaya ne hukuncin su a cikin sallah. Yani idan kai kana sallah sai ka fara karanta li'ilafi Quraysh ko karanta lam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, idan ka gama sai ka bismillahir rahmanir rahim li'ilafi Quraysh. Aka kuma cikin sallah ka karanta surat ad-duha, idan ka gama shek bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Wannan shine mashhuri a wurin fuqaha mazhaba al-bait. Na'am, akwai malumman da suka tafi cewa idan ka karanta daya ya isa. Idan za mu yi zance a kan abin da ya danganci hukunce-hukuncen nan na ƙira'a a cikin sallah, a raka'a ta uku da na hudu, mutum kamar yadda muka riga muka yi bayani, in ma ka karanta suratul fatiha ko ka yi tasbihatul arba. Idan kuwa mutum ka zabi cewa za ka karanta sura ta fatiha a raka na uku da hudu, abinda yake ihtiyati na wajibi sai ka soma fatiha da bismillahir rahmanir rahim. Salamun ala ali taha wa yasin, salamun ala ali khairin nabi, salamun ala ali taha wa yasin, salamun ala ali khairin nabi. Akan haka za mu yi zance a wannan bayani da za mu yi hukuncin fatiha da sura a cikin sallah. Idan muka zo sallan azahar da la'asar, sawa'an namiji ne masallacin ko mace, dole ne mutum ka karanta fatiha da sura sirran. Nan abinda muke ce ma sirri, abinda yake muke gani cewa mazhaban Ahlul Bait ta bambanta da sauran mazhaba. Yani sauran mazhaba aka ce sir shine mutum yayi wannan karatun da yake shi da kansa ma bai jin abinda yake karantawa. Amma a mazhaban Ahlul Bait ba haka bane, saboda jahar yani bayyana karatu, abinda ake nufi da shi shine wannan sauti ya zama na me yana da kauri, akwai sauti ciki. Amma idan ya zama na muryar mutum ba sauti ciki, wato ba kauri ciki wannan sautin, to wannan ba ce mai jahar. Akan haka mutum misalan kace wannan ba sauti bane, sauti ne shine irin magana da in ke yi haka. Akan haka a mazhaban Ahlul Bait salamullahi alaihim, sallan azhar da sallan la'asar, sawa'an masallaci namiji ne ko mace ce, ya kamata mutum mai ka bari karatun ka ya zama mai sirri, ka bayyanar da karatu. Amma sallan magharibi da sallan isha'i da sallan asubahi, namiji dole ne mai ya bayyana da sautinsa, ya bayyana da karatunsa. Amma mace idan ya kasance inna take sallah bagiran da take sallah, akwai wanda yake ba mahraminta bane zai ji muryanta, to abinda yake ihtiyati na wajibi shine mai kada mai kata daga muryanta. Amma idan ya zamana inda take sallah ba wanda zai ji, to ba laifi ta cirya muryanta. Bayan haka
mutum bagiran da yake wajibi ne ya karanta sura da Fatiha zai karanta shi jaharan bayyane sai kan da gangan sai me ya karanta shi sirran aboye ko in ne kamata ya karanta shi aboye sai ya karanta shi jaharan a bayyane da gangan to sallan sa ya bata amma idan yayi wannan akan mantuwa ko a'a bai san wannan mas'alan ba cewa me sallan asbayi ana boyewa ne sallan magariba ana bayyanarwa ne sallan azhar ana boye karatu ne to idan me ya zama ne ya manta ne ya sani ya manta ko bai sani ba to wannan ba laifi sallan sa ya inganta idan masallaci ya fahimci a lokacin da yake karanta Fatiha ko sura cewa yayi kuskure shin abin da ya kamata ne ko abin da yake wajibi ne shine me ya karanta Fatiha da sura jaharan bayyane sai karanta shi me aboye ko akasin wannan to ba dole bane me kidarin da ya karanta a cikin sura ko Fatiha ya koma ya karanta masalan mutun ne sallan azhar da yazo ya fara bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim sai tuna sallan azhar yake yi to yanzu me zai ci gaba da salla zai boye me karatu to ba dole ne ya koma ya fara karanta Fatiha ko ya fara karanta daga bismillahirrahmanirrahim ba dole bane wannan mutum ko masallaci dole ne yayi kokari ya koyu ya gyara kurakuran da yake me zai afko a cikin karatunsa a cikin sallah idan kuwa bai iya ya gyara karatunsa a cikin sallah ba to ya kamata yayi kokari gurgudun kokarinsa ya kai matukan da zai gyara masalan wani ne bai ya bambanta tsakanin sinun da shinu yani zai zo maka cikin sallah ce maka wa shamsu ko ya ce maka wa samsu to wannan mutum ya kamata yayi kokari gurgudun iyawansa kokarinsa ya gyara mikdarin da zai yi me ya gyara a cikin sallah idan ko me ya zama ne ya gajiya to abinda aka so ka wannan mutum a ihtiyati wanne yake mustahabbi shine yayi kokari me yana sallan jama'a ya zamana kada ya samu me tangarda a cikin sallan sa sai yayi kokari yana bin limami da yake me karatunsa sahihi ne abinda yake ihtiyati na mustahabbi a cikin sallah ya kamata mutum ka saya a wurin haraka yani kada ka gama aya da aya misalan a'udhu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim ka tararraba ayoyi kaga alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim malik yawmid ka tame sayawa kan sukun kana raba aya da aya saboda wannan duka sababi ne da mutum zai tadabburi a cikin me abin da yake fada idan mutum masallaci a cikin wata kalma na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ko dai kalma dai cikin zikirin sallah masalan zai ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasulu sai ce abduhu bayan ya kare sallah sai fahimci cewa a wurin i'rabi yayi kuskure a cikin wannan me sallah to ba wajibi bane ya maida me sallan sa ya sake yin sallan sa ba wajibi bane
akwai wani bangare saboda kanancin lokaci bangaren da zamu yi zance a yanzu ko hukunci na bakwai kenan da zamu yi zance a kai akwai su wurareki a cikin sallah da yake mutum bal wajibi ne ma ya isu da Fatiha kada ya karanta sura saboda wayan su uzuri insha Allah zamu ambata wayannan uzurayen a sabon saduwa da zamu yi والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة برحمتك يا أرحم الراحمين.